Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu kallon mu a yau muna so mu tattauna wani saƙo mai mahimmanci wanda muke so in kana kishin musulunci ko kana kishin mutanenka na arewa ko kana kishin Najeriya ka zama cikin waɗanda za su yada wannan saƙo saboda waɗanda ya kamata su ɗau mataki. Ya jama'a, ku kalli abin da muke ciki. 'Ya'yan al'umma ba adadi sun zama mayunwata, mabarata, mabukata. Ina masu mulkin ƙasar nan? Ina 'yan siyasanmu? Wai ina masu kudin ƙasan nan? Ina malaman ƙasan nan? Ina sarakunanmu? Ina masu faɗa a ji? Duk al'ummar da take da wannan tana zaune ne akan abin da ake kira time bomb. Wallahi ran da ya fashi ƙasan nan ba za ta zaune ba. Maza idan kuna kishin musulunci, yaran nan musulmai ne. In kuna kishin arewa, yaran nan 'yan arewa ne. In kuna kishin Najeriya, yaran nan 'yan Najeriya ne. In kuna kishin bil'adama, yaran nan 'ya'yan Adamu ne, ba dabbobi ba ne. Da wani dalili za ku bari su shiga wannan hali? Allah wadaran naka ya lalace. Duk wanda bai yi wani abu akan wayannan yara ba, wallahi ya zalunci al'umma. Daga 'yan siyasanmu, shugabanninmu, masu ci da gumin arewa, masu ci da gumin musulunci, masu cewa zaɓensu musulunci ne, da waɗanda suke tallansu, da waɗanda suke ɗaure musu gindi, wallahi ku yi wani abu akan wayannan yara. In ba haka ba, wallahi wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi wata fitina wacce in ta taso wallahi ba za ta shafi waɗanda suka yi zaluncin kadai ba. Waɗannan yara in suka girma a haka, me kuke nema su zama? Me za su zama a ƙasan nan? Ba bala'i bane ga al'umma yara su tashi a cikin wannan yanayi? Akan ɗan loma tuwo taro kwabo a dinga jera mutane sama da 1000 akan titi suna layi a wannan ƙasar? Allah ya sauke. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahu Rabbi wal Islamu dini wa Muhammadan Rasulullah wa yaqini.